Ka samu mun lamba yarinya nan ba? Kai mutane ma ban faɗa ma ba. Ai na samu lamba ta bibiyar da wannan samu. Kawai abin da nake so da mutum ya ta. Dan wallahi sai mun wanke shi fa. Frequently we stop and believe winning wani abu daga taba duk wani abu da kawo da wanke su to wannan abin da prevention of wannan bacteria da akwai bacteria da kawo dan ya ki a so ki ɗaya na baiwa shi ke rike idan ba ke ba rayuwa ba zan yi ba. So ya kama zuciya ya kai na kwanta na rasa yadda za na yi. Kalmar so akwai wuya kun gane ga ki gashi ya ɗange na laulayi. Ko na shirya zan faɗa in